To da farko dai duk wanda bidiyon nan ya zo mai ya fara mana liking, sharing, reposting, kuma idan baka bi wannan account din ba ka fara following din wannan account saboda akwai abubuwa da yawa da nake son kowa ya sani. Abokina me dalilin da yasa zaka bar Borno ka je Algeria? Kamar wallahi Borno wannan ba harka ba komai, abubuwa sun tsaya shi ne za mu ka sanewa, amma ba ka waya ne ko yau inda za a bar harka za a bar irin su a jakuta su irin mashina da bara ta kura mutane ko shi za mu zauna cikin gari. Abokina me dalilin da yasa zaka je Algeria? Wallahi ba harkar yi gashi a jakuta ana kusan shekara uku, gashi mashin din da muna dan lallabawa ma kotuman sun takura mana ka bari kawai noma, amma yau an bar a jakuta. Assalamu alaikum jama'a, kowa da ya saurari wannan abin da yaran nan suka ce, kuma kowa ya kalli abubuwan da yake faruwa. To magana na domin Allah, duk wani uba na gari ko shugaba na gari ba zai so a ce wannan yaran sun ɗaya daga cikin 'ya'yansu ba ne. Yanzu yara kamar wannan sakandare ba su gama ba, amma a ce sun san yadda za su fita su rufa wa iyayensu asiri, su rufa wa kansu asiri, amma gwamnati tana ji tana gani ta yi shiru akan wannan al'amarin. To wallahi gwamnati, na faɗa a baya kuma ina kare maimaitawa, gwamnati ta gode wa Allah da wa'annan yaran suke zuwa neman halalinsu. Don irin wa'annan yaran duk ran da suka murɗe suka tunzire suka zama abin da suka zama, wallahi mai controlling ɗinsu sai Allah. Gwamnati ta duba wannan al'amarin, a sakarwa jama'a sana'a, a bar mutane su yi sana'a, ba su saukin rayuwa, a ba mu tsaro a Maiduguri. Dan mashin din nan mai sola ko keke mai sola ne, a bar mu hawa Maiduguri mana, mu samu saukin rayuwa mana. Wannan wani irin rayuwa da ina suke son mu je ne, ya suke son mu yi da rayuwar mu. Ku duba da yaran nan ku gani, yara kanana. Wannan idan ɗanka ne ko kaninka zaka so a ce ya baro gida, ka duba fa irin yankin nan, haska musu yankin nan su gani. Ka duba irin yankin nan, ba gida ba kowa, ba dangin iya, ba na baba. A ce irin wannan wajen yaro zai fita, mu fa ba daɗin wajen nan muke ji ba. Gwamnati ki duba wannan al'amarin, gwamnati ta duba wannan al'amarin, ta duba wannan al'amarin, gwamnati ta duba mana wannan al'amarin. Wallahi akwai matsala, muna cikin gagarumin matsala a Maiduguri. A duba wannan al'amarin, fatan alheri.